muhibbati yar mama, muhibbati yar baba, muhibbati godewa Allah sarki mai raya ki. Muhibbati yar mama, muhibbati yar baba, muhibbati godewa Allah sarki mai raya ki. Muhibbati ce mama, muhibbati ce baba, muhibbati godewa Allah. Diyar tarbiyya ce bata banzan zance, barkon addini ce, ashe karshen zance muhibba komai ta zarce. Muhibbati yar mama, muhibbati yar baba, muhibbati godewa Allah sarki mai raya ki. Ta kyakkyawar karshe karya ne aiko shi, azumi aka wata she to kwamiyar taushe. Muhibba ba ta kyashe balle ma ta kushe, ilimi tarbiyya ta samu ba mai raina ta. Muhibbati yar mama, muhibbati yar baba, muhibbati godewa Allah sarki mai raya ki. To taka dai sannu Allah zai kare ki, kuma gauta sun yi kaɗan su faɗo wa yayi binki. Muhibbati yar mama kowa na nuna ki, ko an bata me kirai na ji wai ba kya tsaki. Wannan tarbiyya ce ki samu ba mai raina ta. Muhibba muhibbati yar mama, muhibbati yar baba, muhibbati godewa Allah sarki mai raya ki. Iliminki ya burge su, nutsuwarki ta dada su, ko su ma sun gamsu. Muhibbati kin wuce tsarin su, tafiyarki a bar kalla, sukarki a bar kalla, mai kuka ke kwalla. Muhibbati ni na yo shela, na ji wai ba kya leke, wa za ya taba mana ke, yanzu mu daddoke. Daukaka dai ta Allah ce, ya baki ki goggode. Muhibbati yar baba, muhibbati yar gatan mama, muhibbati yar mama, muhibbati yar baba, muhibbati godewa Allah sarki mai raya ki. Allah baki miji babba, mai tarbiyya babba, wanda ba zai duka ba, mai mota yar babba, kuma mai jari babba, mai son kiɗiyar baba, wanda ba zai bita ba, ya kai ki ƙasa babba. Masoyin manzo ɗan Amina, muhibba ki ce amin. Muhibbati yar mama, muhibbati yar baba, muhibbati godewa Allah sarki mai raya ki.